ai majalisa tana da committee mai kula da CBN su me suke yi wannan committee mai kula da CBN lokacin da aka zo aka yi zaben speaker kan ai announcing din committee sai shi gudo godoyin Emefiele sai ya kawo member representing his constituency wanda local government din su daya gidan su daya sai ya zo dan PDP sai ya zo ya bada kudi committee da ba ta ba opposition ba sai aka ba kaninsa shine chairman House Committee on Banking and Currency Victor Ngokolo. Kana ka gane? Na'am. Wa aka ba so ya sai ya kai barin ga ma ba National Assembly ba. Duk wani wanda ka sani a Nigeria ya wannan mutumin ya sai shi. Saboda ya fur gwamnati kuɗi. To, honorable Assembly ya magana take. Na? Akwai maganar kai ma an baka loan din billion 1 da rabi ya magana take. An bani loan da ni da Hafiz tun lokacin da ake ba da loan din wani Hafizu shi deputy chairman da muka yi wannan interview da Zardini deputy chairman shi deputy yawa shine deputy chairman House Committee on Banking and Currency akwai lokacin da am shi ya same ni na'am kuma ni an gaya min ina bukata in zo in karba nawa aka ce aka baka lokacin 1.8 billion kuma ana bada kudin nan sai kake karba dan haka da Allah ya sa na karbo wannan kudin da ban yi san wannan magana yau da nake ba to shi wanda kace an ba ku tare ya karba nawa ya karba kuma shi ni da shi billahi allazi balan mai sharri ba na rinka da girman alqur'ani ni da shi ya gaya min ya karba nawa ko tu ne ina ji 2 billion mutum daya 2 billion wa ai ina gaya maka in ka ji wannan manya manyan namu abinda aka ba su abin ba zai sai ka sai zaka fita da gudu to amma ina magana magana akan ga wato budget din CBN yayi ta ninkawa cikin shekarun nan yi mana bayani ya abun yake kuma barin ga maka ma wanda suka zo suka zake din suka zama spoke person suna ta kare CBN in ba dan Allah ya sa Jabir Jabir baya Najeriya ba da yin ci har da shi su ma saura ka dan fito in fadi inda aka ba su loan din har Allah din nuna dukkan wannan da suke cewa an rushe committee gaje nan ina dai gaya maka waɗanda ne ina dai gaya maka ne waɗanda nace suka zo suna ta kwakwazo wasu an ba su loan din Na Allah ka fallasa zamu buga. No, abin da nake so in gaya maka. Dan Allah ka bashi labarin zai buga a Daily Nigerian. Wallahi zamu buga. Bari ba dan a cikin wannan wayar. Kana ji na? Ina jin ka, muna jin ka. Na rantsa da girman Alkur'ani. Duk mutumin da CBN ta ba loan. Ina da shi a rubuce. Na'am. Ba wai mutum ɗaya ba duka wanda aka ba loan a Najeriya da gwamnoni da kamfanoni da individual da kowa billahi la ilaha illa huwa ina da shi a rubuce haka da wanda aka ba da wanda mutum majalisa mai kula da CBN sai shi aka yi shi yasa baya bincike akan CBN a don mutanen da 2019 da muka zo budget din su tufa wayo eh sai da akwai maganganu a bakin honorable akwai maganganu ka ga ne maganganu shi sa nake roƙon da za mu samu lokaci inda shi gudaji zai amince gaskiya mu ƙara dawo da shi mu tattauna akan waɗannan abubuwa domin abubuwan da na lura gaskiya sun shi kuma shi abin da bai fahimta ba wai ba wanda din Najeriya yake cewa ba badakala a Central Bank of Nigeria ko jafar jafar abin da yake faɗa yake faɗa ba kenan dama adadin ne ake ganin kamar yayi yawa 20 billion ne budget din CBN washe gani ka gane budget din cikin shekara daya da suka kawo budget bana 1.3 trillion ai an tambaye shi ya kasa magana
banda sai suka kawo 2.4 trillion budgetin CBN kuma sai ya ba da billion ɗaya a rabawa yan komitin sai shi chairman din ya ba su miliyan 10-10 anan aka fara rigima anan najo da rigima ta balle kace budget din CBN trillion bi ne da billion 400 2.4 trillion ba sa printing ba sa komai haka suke kashe kudin kuma ba bincike domin kanin sa ne dan garin su ba bincike sa ba ai sa bincike shi ba kuma wuce nawa ne budget din su 520 billion okay daga billion 500 ya koma trillion 1 daga trillion 1 ya koma trillion 2 da kusan rabi yanzu kenan da kusan rabi kuma bari in ga maka wani sirri a cikin yan majalisa mu 360 ba na jin da a samu mutum 40 da suka san wannan budget din to kai ya kai ka sani saboda ina appropriation an lullubo kudin an kawo appropriation shi da yake mutumin kirki ne chairman appropriation Muktar Betara sai ce a kira CBN ya zo ya mai bayani ba zai yi appropriating din 2.4 trillion babu dalili ba bai san me akai da su ba me za a yi da su lalle a kira shi ya mai bayani shi ba zai appropriating wannan kudin sun yawa sai leadership na national assembly suka kira shi suka ce mallam kawai ka sa shi a budget suka taka mai burki shikenan yasa a budget ya zo Na'am honorable ka ce shugaba Buhari ya ce duk sati ka dinga zuwa kana bashi bayani mako nawa kai kana zuwa kafin a dakatar da kai